D-boy, Gaison, wai me ya faru ne? Yes, wannan girl din nan ne fa, mai suna Fatin nan fa. What? Fatin nan? Yes, ita ce din fa. Kai, ni ma ta duba mun fa, dan ta sa ni asara fa. D-boy, Gaison, sorry fa, wannan girl din ta ja ku fa. Komai nawa ta kwashe, yan kuɗaɗe na ta sace. Kai. Dama kai ne ka biye su? To, zan ci ubar ka. Zan ci ubar ka. Zan ci ubar ka. Ba a ce da ni ba. Ya zo mi tare. Ba a ce da ni ba. Ka ɗauko ni. Yau ba su Mr. Nas ba. Ba ƙarya, ba ƙarya. Amma da Allah ɗan kawo mana abinci.